Barkanmu da warhaka daga sashen Hausa na All News dake Lagos, Muhammad Abdulrazak dauke da labarin ƙarshen mako. Jami'an tsaro sun kama wani kansilan karamar hukumar Soba dauke da bindiga kirar AK-47 a kusa da yankin ɗan bindiga a karamar hukumar Gombe ta jihar Kaduna. An bayyana kansilan da suna Abdul Adamu Kikiba daga unguwar Kikiba. Majiyoyi sun bayyana cewa kansilan ya ce ya karbi bindigar ne daga hannun wani da bai iya tuna sunansa ba. A halin yanzu dai, tuni aka mika wanda ake zargin zuwa hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya da ke jihar Kaduna. Bishop Matthew Hassan Kukah na shiyar Sokoto ya yi Allah wadai da kakkausar murya kan kisan da aka yi wa wata ɗaliba bisa zargin batanci a jihar. Lamarin da ya faru ranar Alhamis ya ja kace na ce a shafukan zumunta. Bishop Kukah ya yi Allah wadai da wannan aika-aika tare da nisanta shi da Addini. Ya bayyana cewa musulmi da Kirista a jihar sun daɗe suna zaman lafiya. Ya kuma yi kira ga al'ummar Kirista da su kwantar da hankalinsu tare da aika addu'o'insu ga Debora wacce aka kashe. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta kuma sanar da kama wasu mutane biyu da ake zargi da aikata laifin. Gwamnatin jihar Gombe ta rufe dukkan kwalejojin fasahar kiwon lafiya masu zaman kansu 29 da ke faɗin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Gombe Dr. Hawwa Dahiru ne ya bayyana hakan a ranar Laraba. Dahiru ya ce an rufe kwalejojin ne saboda matsalar rijista da kuma ba da izini. Ya kuma bayyana cewa yayin da wasu daga cikin kwalejojin ba su da lasisi, wasu kuma ba su da kayan aiki yayin da ba su da ikon da ake bukata. Ya kuma koka yadda ɗaliban da suka kammala karatu a kwalejojin ke rasa ayyukan yi saboda rashin amincewa da kwalejojin. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wasu mutane 6 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a babban birnin tarayya Abuja. Jami'an rundunar sun kama waɗanda ake zargin ne a wani samame da aka gudanar. Kakakin rundunar a Abuja DSP Josephine Ade ne ta bayyana hakan. Ade ta bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ne dauke da ɗimbin tabar biyu masu nau'uka daban-daban. A halin yanzu dai an mika waɗanda ake zargin zuwa hannun hukumar hana sha da fitaccen miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDAA. Za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta amince da sayen motocin aiki guda 52 na hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya wato NCDC. Gwamnatin ta amince da kashe naira biliyan 2 ne don sayen motocin. Ministan harkokin cikin gida Rufe Arabe Sholani ya bayyana hakan a ranar Laraba. Arabe Shola wanda ya bayyana haka bayan taron majalisar zartarwa ta tarayya karkashin jagorancin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Ya ce an amince da sayen motocin ne domin tallafawa ma'aikatan tsaron wajen yakar laifuka. Ya kuma ƙara da cewa fatansa tallafin zai inganta tsaron rayuka da dukiyoyi a ƙasar nan. To jama'a, labarin kenan. Za ku samu cikakkun labarai a shafukanmu na zumunta da kafarmu ta yanar gizo wato hausa.allnews.ng.